Ke ce ganina, jigo na raina, rashin ganin ki guna zuciya zai sanya kuna. Ni da fari na sanyo Allah masani na komai, mai biyan bukatu ya samadu kai ka bani komai. Dan annabinka wanda ka aiko ya zo da komai, haska kirjina wasu baituka zan rero agun abar yabona. Daɗa a gunsa annabina, wanda ba da shi ba da babu raina. Yarda ni na ganka mu gana, zuciya ta bari yin kuna, sannan ka zamgata na mafakar iyayena, abin yabo a guna. Salati da salami a gunsa annabina, ga na waƙe yarinyar nan da nake ta ƙauna. Zuciyata kuna take rashin ganin ta guna, hawaye idona rashin ta kuwa na san zai iya zamowa ajalina. Akan batuna, domin ko sakamakon mai so uzuri ganina. Na can ina kallon mai so wawa a guna, kashi yau kaina taimaka ki mini jagora na fita daga rana. Masoyiya ta kyakkyawa ce ga kyau na hali, kwarjininta ya kai ya zarce ayyo misali. Begenta shine aikina zuci da fili, babu kamar ta guna, shi yasa yabanta a guna ba dare babu rana. Rashin ganin ki guna zuciya zai sanya kuna. Gaken kalami ai ma'abociyar murmushi ce, idanuwanta haske tamkar wata yaraba ce. Jana a hankali so karka sanya har na zauce, na kasa gane hanya
wadda za ta kai ni wajen ta abar yabona. Ai masoyiyata ta bambanta a cikinsu mata, domin ko tafiyar ta daban ce kar ku manta. Bambanci a bayyane kuka duba ko asabta dalilin barinta, sai dai idan na mutu ko kuma idan ta mutu abinda ba ni kauna. Nake gare ta ban gushe ba, burina a kullum da zan farin ciki ku duba. Idan naga tana fushi hankali na ba za ya kwanta ba, sai na ga murmushinta sannan zuciya ta huta, domin ko sannan ne hankali zai zo jikina. Sai dai fa duk da irin sannan da nake ta kauri, nake ta kamba mashi dan lamarinsa ya kai da faɗi. Idan na ganta kullum gaba na sai ya faɗi, na kasa furta komai bakina ya kulle, sai na ji ni sannan tamkar babu hankalina. Na yi nazari har da tunani mene dalili, na kasa gane abinda ya zamto dalili. Ya ‘yan uwana ku taya ni duban dalili, domin na samu sauki ido ya daina kuka, har na tsinci kaina fadar ta abar yabona.